Kawai ka tashi ka bar nan wurin. Ko baka ji bane? Sai ana malama da ka tashi. Sau wannan shi waye yake faɗa mishi kalan wayannan maganganun? Waye shi din? Wannan MD ne, dan tsohon gwamnan garin nan. Ba MD ba sura dan shugaban kasan garin nan. Ina abin da ya shafe ni. Ki iya bakin ki idan biki iya bakin ki bai sai na tattaka ki. Ba zan iya ba kai ma ka iya bakin ka. Ba wace ce ke? Kai waye kai da zaka zo kana min shouting? Kai? Ina magana kina magana? An yi magana. To biki saki walakanta dan tsohon gwamna ba. Kawata? Na ji wata. Wallahi za mu dan je can mu dan shakata ko ma samu mu dan huta. Kin ko ga wurin yayi kyau. Eh to zauna tun rage shiga ne da zo. Kawata kina ji? Na ji. Bari yanzu ina so. Na za ki ji? Bari ina Okay, to ba damu. Assalamu alaikum. Sannunku? Mai girma MD. Aiki na kyau ga ta can na kawo ta. Gaskiya an tsara miki aikin kina kyau. Allah ya taimaki mai girma MD. Bari in je in taho da ita. A dakata. Wannan ka bani ni in je in same ta. Haba MD ba girman ka bane wannan aiki na ne kai haƙuri. Ni na ce maka ka bani in je in same ta. Ka san da ni sai ka bani in je in same ta. Bari in tashi in je in same ta. Assalamu alaikum. Sunana MB ɗan tsohon gwamnan garin nan. Dalilin da yasa ke ga na zo wurin nan har na zo na samu guri na zauna. Akwai wata 'yar tantama da nake so ki dan kauda mu ne wanda nake da shi. Nake so ki dan kauda mu tantaman nan. Ban gane kana so in kauda maka da tantama ba. Malam ka san ni ne? Ina zaune ka zo ka zauna kana mun wasu maganganu a ina ka sani? Dalilin da yasa na ce miki tantama da yake a baya akwai wani abu da ya taɓa faruwa ne shine nake so ki kauda min da wannan tantaman. Kai malam dakata tashi ka bar nan wurin. Ka ji ai kar ka dame ni tashi ka bar nan wurin. Kawai ka tashi ka bar nan wurin. Ko baka ji bane? Sai ana malama da ka tashi. Sau wannan shi waye yake faɗa mishi kalan wayannan maganganun? Waye shi din? Wannan MD ne, dan tsohon gwamnan garin nan. Ba MD ba sura dan shugaban kasan garin nan. Ina abin da ya shafe ni. Ki iya bakin ki idan biki iya bakin ki bai sai na tattaka ki. Ba zan iya ba kai ma ka iya bakin ka. Ba wace ce ke? Kai waye kai da zaka zo kana min shouting? Kai? Ina magana kina magana? An yi magana. To biki saki walakanta dan tsohon gwamna ba a gabana a matsayin na PN shi ko kewa yake. Calm down. MD ko tashi tafi dalla. Kawata.